Hello. Oh yes. Me gyara. Yes sir. Zauna gindin bishiyar nan. Okay. Na wuri kenan. Rahman Rahim Allah. Yawwa. Aha. Yawa. Nan gyara. Okay. Ita ma nan naka zauna kenan. Yawa. Ya rana. Kasi ala wallahi. Ya kuma kasuwa. Alhamdulillah. Zip za ka sake mun. Kana da baki ko? Na aljihun ko na rigan gaba daya. Na rigan gaba daya. Kudin ka 500. 500 kudin ka 500. Mene? Kamar ya 500. Kudin ka 500 kai na gida ne a bayan. A'a ba. Sai ka ce kwanan shinkafa. Uban Allah. Bawan Allah zikin da 200-150 muke sai sa amma yanzu ya riga ya koma 450 ni ma yanzu ne maka kwata-kwata riba na naira 50 ne a ciki Malam tsakaninka da Allah naira 50 kawai ka ci aikin nan Allah ne mai ƙarya kai malam ya akan suna ta kan da zaki na kamar ya an zage ka to ya zaka tunda na ce maka ga abin da samu wannan kwanan shinkafa ne da zaka ce 500 zip ma aikin banza aikin wafi kwanan shinkafa yanzu a sai maka 500 nawa aka sai kwanan shinkafa rigan ma nawa take rigan ma nawa take wannan riga ta nawa take in baka 500 din a riga za ka yi min 200 ko ba za ka yi ba a gaskiya ba na ga maka 450 din ma 450 ma na cin gaba ne riba na naira 50 ne gaba daya za ka yi 300 ka dai kara da tunani haka ni ba zan kara ba to gaskiya ba zan yi haka kamar ba za ka yi ba gaskiya ni ba zan yi haka to sai kai in za a kara mun kara mun kai ne wuce ta kawai zaman da kai inuwa ta ma na rantsi da Allah sai ka biya ni inuwa ai ba ta ka bace tunda a gefa hanya take ka sha ta 200 kamar ya inuwa ta kuwa ta gefa hanya take to ya shuka wa shuka Allah ne ya fito da ita mun ga gidan wanda zaka je da keken to zan gari ko malam na fi kai iskanci na fi ka lalacewa dan uba dinkin nan a Lagos na fara yasa ba wai anan na fara dinki a Lagos na fara dinki ba anan na fara dinki ba saboda haka bani kina to na fi ka rayuwa a Lagos ni da na yi toto a Lagos na yi solo na yi da kwai na yi wasa da kula na wasa da biri okay kai har gidan karuwa na bude Allah ne ya shirye ni na da na bude shago a nan gurin sai wani mutum yanzu ni fa har wasan kura da kike har wasan kura da a Lagos din Allah ya kyauta za ka biya kudi na koko ya dai karka fasa mu ba ma za ka nuna mai rikici